Abdul on the beats. Komai farko na sani, yana da karshe ka tarihi na zan faɗi yau ka kuma soya. Wayan sana ta tambaya, wai ni ɗan Kano ne, wayan sako zato suke, jos can ne kya zaune. Wayan sako faɗe suke, ni ba san saki ne, wayan sako zato suke, ni ba ka sani ne. Masoya masu tambaya, yau kuma bi ni sannu, ka ga dama ko zaraba, ni da kaina. Kaduna can nake zama, ni da family na, garin Abuja can nake da ayyukana. Harkan kira da wake-wake sana'ana, Scorpio kai shi ne studio na. Halin nai suna har maso yake ta suna, Aliyu Haidar kundi shi ne intiyana. Komai farko na sani, yana da karshe ka tarihi na zan faɗi yau ka kuma soya. Mutan Kano da 'yan Kano na ba maka ba, dan sun siya guda muke ba ma rabewa. Wayo zama da lafiya matan arewa, musulman mu da kirista mu daina gaba. Mu bar faɗa da yanke da kashewa, in yi muni ai gobe ba da mu ake ba. Na gida kuma dan Kano da gari na Gombe, City gari na Zaria da Kaduna nawa, mutan Yola da Jalgaran sun nuna kamuna. Yan Sokoto da Katsina daga na yabawa, mutan Legas da 'yan Fata kwata na yabawa. Komai farko na